Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau na zo muku da wani abu ne wanda na san zai matuƙar burge ku. A yawancin lokuta za ka ga muna buɗe abubuwa da dama irin su Facebook, Instagram, TikTok, Gmail da dai sauransu. Amma bayan wani lokaci sai ka ga mun manta password ɗin da muka buɗe su da shi. In dai kana fama da irin wannan matsaltsalin, to ka biyo ni cikin bidiyon nan. Daga yau ka samu ƙarfi. Yauwa yanzu mu je cikin bidiyon kai tsaye. Amma idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tawa, ina roƙo ka dole ka danna min subscribe in a YouTube ne, in kuma a Facebook ne ka danna min alamar follow domin bidiyo suke zuwa gare ka kai tsaye da zarar na ɗora. Yauwa da farko dai idan ka manta password ɗinka ko ma na menene, sai ka taho nan sai ka shiga settings ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo settings ɗinka kamar haka sai ka ja sama. Yauwa bayan ka jawo shi za ka ga yauwa ga wani guri nan an sa Google, sai ka shiga ciki. Yauwa sai ka ɗan jira ga shi nan zai shiga. Yauwa ga shi nan yana searching. Yauwa ga shi nan ya buɗe kamar haka. Sai ka duba zaɓuka ga su nan na ɗaya, na biyu, ga shi nan inda aka sa auto fill sai ka shiga ciki. Yauwa kamar haka. Yauwa bayan ka shigo nan, nan ma dai ga shi nan zaɓuka ne guda uku. Nan ma sai ka duba na farkon sai ka shiga kamar haka. Bayan ya buɗe nan ma dai ga su zaɓuka ne ga su nan kamar haka. To sai ka duba inda aka sa password mai kamar kuba ɗin nan sai ka shiga. Yauwa ga shi nan zai buɗe. Yauwa bayan ka shigo ka ga yadda zai nuna maka duk wani abu da ka taɓa buɗewa ga su nan kawai sai dai ka shiga cikin wanda ka manta, ka sa finger ɗinka ka gani zai buɗe. Yauwa to ka ga nan duk password ɗin da ka taɓa duk wani abu da ka taɓa buɗewa ka sa password ka manta, to ga shi nan za ka zo a nan za ka dudduba su. Da ka zo za ka gan su a ciki duka. Yauwa to yanzu idan kana so ka buɗe su ka ga ainihin lambobin, ga wani guri nan za ka ga uwa ido dai haka, to sai ka taɓa gurin. Za ka ga ya buɗe ma ainihin lambobin da ka saka. Yauwa. To amma fa ka sani sai in kana da data, domin sai ka buɗe data tukunna zai buɗe ma komai da komai. Yauwa. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan ya burge ka, ka danna min alamar liking da kuma sharing don bidiyon su samu yaɗuwa. Na gode.